X2R. Hello, sunana Ummi. Rababa ya gama mun bayani, dan ban minti 3 zaki ganni. To kai sauri kar ka ɓata lokaci, ka san ban so a ganni. Kar ki damu baki da kes, aka sine ring road na mata fence. Samun shege a boot. No, lamarin bai kai wajen ba, sa shiga ba shi zai kwatance. Ko mun je ring road ba mu san wajen ba. Kai kamin ku sa shi ku daura shege dan zai iya juya mystery. Ga mu a ring road, a ina za mu gan shi? Ku kuka san ta yanda za ku gan shi, na dai san nan ne anguwan shi. Tap di John wani ya ta don match ba shi da team zai raina kanshi. Sa shi kasan mota na murkushe shi. No ba shuka ya yanke kai. Me zai hana mu rataye shi? Haba kai, me zai sa hakan ta faru? Banban waya kaga zan kira shi, yau ko an yanka za ta tashi. Ki dauka ni da shi ɗaya ne a gunki, kar ki ji komai ki sake jikinki. Komai kike so faɗa abinki, kar ki damu ni nan zana baki. Yawwa gashi nan yana kira na, gayan nan dan halake yana biya na. Hello, akasi kana ina? Tun ɗazu ina ta jiran kiranka. An yi ruwa ta fidda shuka, ga wata kaza ta yi fafa, ka yi sauri kar shaho ya ɗauka. Gani da mutumi na a gefe kuma tare da yar hannunka. Ok, ta ina za mu gan ku, ga mu a mota muna unguwarku. In ka gangaro kasa dab da mega park, ka kira zan zo mu jami. Hello baba, yanzu zaka ganni. Ummi ki dan jira ni, yanzu nan za mu taho da mugun. X2R.